alhakin da na raina ya yi girma ya tsona idona, saƙon da nake ƙi ya iso kuma ya daɗaɗa raina. Yau na wa'azantu na shigo su na yi murna sosai. Rabu Master. Da na ganin masoya ba su da aikin yi ne, in ana batu akan so ni kwana toshe kunne. Yanzu zana saurara dan mafari ya faru, ba zato kuma ba lura, so a zuciya ya taru. Yanzu zana saurara dan mafari ya faru, ba zato kuma ba lura, so a zuciya ya taru. Yanzu zana saurara dan mafari ya faru, ba zato kuma ba lura, so a zuciya ya taru. A baya da na ga masoya sai na ji ba su birge idona, da kyau na budurwa dugayinta ni fa ba ta a kaina. Daga an yi batu kan soyayya to ni fa ba harshe na. Yau na yi gaban so ya shiga raina, ban iya na yi bacci, ko ina a jikina zai zama shaida na ki bashi abinci. Na gane masoya ba su da aibu, so da matsayi ne. Ashe mai shauƙin so a zuciya shi yake da nagarta. Na fata so ya zaman haka kar zuciya ya hukunta. Na kan hanya za na je gun yar uwa in furta abinda yake yawo a raina dan yana sukata. Matsala ni na da duhun kai kan so, ban tuno kalma ba, ya zana gino shi mafarin zance, kar na je na yi wauta. Tsoro yana ta bugar min zuciya, ban aje kunya ba. Aiken aboki ba na so don kar a yi mun kwace.